abubuwa da ta shafi lafiyarsu da ta jariransu duk a cikin harshen Hausa. A yau za mu yi bayani ne akan ƙarairayi da mutane ke ko kuma a ce zantukan da mutane ke yaɗawa akan nonon cholesterol. Shin akwai wanda kika sani ko kuma ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da zan faɗa ko kuma ƙarairayi da zan faɗa da mutane ke yawan yi, ko kuma akwai na daban da wanda ba mu faɗe shi a cikin wannan bidiyo ba, ku ajiye mana shi a comment section idan kuna da wanda ya sha bamban da wanda muka lissafo. Fari da mutane ke yawan yi cewa cholesterol is dirty or ko kuma expired milk cream, bai kamata a ce an ba yaro ba. Cholesterol inda da zarar lokacin da kina late, lokacin da kin kusa haifuwa, cholesterol yake fara producing da kuma kwana ko kuma 5 na fari bayan kin haifu. A wannan lokacin shine lokacin da ruwan cholesterol yake zuwa. To ta ina ya expire abu da hajima da a ajiye shi ko wani abu, kinga launin kwararren zance ne, kawai zancen mutane ne ba gaskiya yake ba. Sai kuma abu na biyu shine cholesterol should be discarded because it causes illness. Wasu sun ce shi fa cholesterol wannan fa kawo cuta yake a ko magance wani abu ba. To zancen nan ba haka yake ba. Dalili ko shine shi wannan cholesterol yana dauke da sinadarai da yake ba yaro kariya daga cututtuka da dama. Sai kuma yana acting as a first vaccine da yake ba yaro kulawa daga duk wata cuta da za ta zo ta addabe shi. To kun ga kenan wannan maganar kwararren zance ne kuma ba gaskiya ba ce. To bai kamata a ce an hana yaro nonon cholesterol ba. Sai abu na uku kuma shine cholesterol is too thick da kuma hard for a baby to digest. Cholesterol yana da thickness yes, cholesterol yana da kauri fiye da normal ruwan nono, amma kuma baya hana digesting nashi yadda ya kamata. Abin da yasa mutane ke cewa suna ganin kamar yaro ba zai iya digesting ba, cholesterol da ruwan nono duka ɗaya ne, dukan su ruwa ne. Idan zancen kurarren zance ne, saboda shi cholesterol an halitte shi ne wa yaro saboda a lokacin a san cewa digestive system na yaro bai karasa developing ba. Abin da yake bukata na wannan duk abubuwa da yake bukata akwai a ciki wanda zai taimaka wajen development na digestive system na baby. Sai kuma shi cholesterol yana dauke da sinadaran da yake taimakawa kuma yana acting as a laxative, inda yana taimakawa baby wajen yin ban gida yadda ya kamata, kuma ya fasi first meconium na shi. Kaga kenan wannan zancen korariya ce, bai haka zancen yake. Sai kuma abu na gaba da za a yi magana akai shine baby should be give or herbal instead of cholesterol. Bai kamata a ce an ba yaro abin cholesterol ba ko kuma abu makamancin a ce an ba yaro ruwa ko kuma wani abu akasin haka ko kuma wani magani da ake ba yara akan a ba yaro ruwan cholesterol. Zancen nan ba haka yake ba, saboda yaro a hasali ma jinjiri daga zarar lokacin da an haife shi zuwa wata shidan farko baya bukatar ruwa kwata-kwata, saboda nono yana dauke da dukkan sinadarai da yaro yake bukata har da ruwa a ciki. To kuga tunda yana da ruwa, bai kamata a ce an ba yaro wani abu akasin haka ba. Sai kuma the next abin da za a yi magana akai shine wasu na cewa cholesterol has little or no nutritional value. Wasu na ganin cewa cholesterol ai bata da wata muhimmanci ko kuma sinadarai da ya kamata a ce a ba yaro ya sha, saboda ba nutritional value. Idan ba nutritional value me yasa za a dauka a ba yaro ya sha? To zancen ba haka yake ba, saboda shi cholesterol yana da dauke da dukkan sinadarai da yaro yake bukata, ya hada da carbohydrate, protein, fat and oil da dai sauransu. To tunda yana dauke da waɗannan sinadaran gaba daya, akwai bidiyo da muka yi akan cholesterol da kuma sinadaran da ke cikin cholesterol. Idan ba ku gani ba, za mu yi dropping na link a cikin description box. Ku danna link ku je ku kalla wannan bidiyo. Idan ka gani wannan kadai ya ishe da gane cewa tabbas cholesterol dauke da dimbin sinadarai da yake taimaka jariri ko kuma a ce jariri yake bukata for the first 6 months na shi, ba ma wannan cholesterol kadai ba. To the next abin da za a yi magana a kai kuma shine wasu na cewa ai shi cholesterol kawai ma marasa lafiya ko kuma yaran da aka haifu bakwai ne ake badawa. To Allah dai ya halitta wannan cholesterol umma duka yara da suka faɗo duniya. To idan har da na waɗanda marasa lafiya na aida zai kayyade musu, amma duk da haka sinadaran da cholesterol yake dauke da shi ba fa na yara da ba su da lafiya ko kuma yara yan bakwai bane, na gaba ɗaya ne, kuma kariyar nan na gaba ɗaya su ne zai fasu. Sai kuma abu na bakwai da ake magana shine cholesterol ya kamata a cire da cholesterol a yi discarding nashi kafin, domin a ba asalin nono dama ya zo. Ko an ba shi dama ko ba shi dama ba, dole ne ruwan cholesterol ya dawo. Saboda dalili ko shine shi wannan cholesterol din akwai kwanakin da an kayyade mishi zai zo. Idan wannan kwanakin yayi taki kalashi da kanshi zai tafi, normal ruwan nono zai dawo, saboda yaron ya riga da ya samu abubuwan da ko kuma sinadaran da ake bukata na wannan abu. Sai kuma the next one shine cholesterol makes baby sick. Sace cholesterol yana sa yara rashin lafiya. Wannan zancen ba haka yake ba, tunda shi yana dauke da sinadarin antibodies kamar su immunoglobulin A, immunoglobulin M da kuma immunoglobulin J, inda yake ba yara kariya daga cututtuka, kuma yana acting as a first vaccine domin kare yara daga cututtuka. To ta yaya za a ce kuma abin da yake bada kariya kuma a ce yayi causing ciwo ko kuma cuta? Ai kun ga zancen nan ba gaskiya yake ba, korarren zance ne. Sai kuma the next one shine newborns don't need cholesterol, formula is better. Ai jarirai ba sa bukatar cholesterol, abin da suke bukata ruwan formula ne.
formula wato madara da ake ba jarirai. Wannan zancen ba haka yake ba, saboda shi formula bai da sinadarai da yara suke bukata gaba ɗaya, kawai dai ana badawa idan har an rasa wannan ruwan nono ne, irin ko a ce mama ta rasu ko kuma bai da aka iya ne domin a samu yaro ya girma. Duk da dai cewa ƙwararru ma'aikatan sanin kimiyya sun yi aiki tukuru wajen sun tabbatar da yaro ya samu dukkan sinadarai da yake bukata, amma hakan bai cimma ba. Yana da wasu daga cikin sinadaran, amma ba zai iya replacing na cholesterol ba. Sai sa ma'aikatan asibiti ke azizawa ko kuma ke encouraging mutane akan cewa su tabbatar yaron su ya samu ruwan cholesterol na fari, da ruwan cholesterol wannan ruwan nono da yake zuwa dan inganta lafiyar yaro kuma da samun yaro mai hazaka da basira. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana kararrawar sanarwa domin samun bidiyo mu da zarar mun daura. Kar ku in kuna da tambaya ku aje mana comment section, zamu ji kuma a samu ku daidai. Sai kuma abu na ƙarshe da zamu yi magana akai shine cholesterol quantity is insufficient for a newborn baby. Wasu na ganin cewa cholesterol bai da ba zai ishi yaro ya sha ba, to tunda ba zai isa ba me amfani bada ba, ai ba amfani kenan. To wannan ba haka ba, cholesterol ma Allah ya halitto shi ne daidai da yadda jariri zai iya dauka, zai iya sha kuma ya ishe shi ya koshi, saboda a fari yaro ba iya shan nono da yawa zai ba, kadan kadan zaka kalla yana sha frequently, da kadan kadan ne kuma cikin zai yana buɗuwa. A lokacin da cikin ya buɗu gaba ɗaya da yake bukata da yawa kuma zaka kalla shi ruwan cholesterol in ya ƙare, ruwan nono asali in ya riga da ya zo. Ku kasance tare da mu a wani bidiyo daban inda zamu yi muku bayanin cewa shin idan an haifi yaro ya fi son ya fi bukatan glucose ko kuma cholesterol. Nagode.